ka karanta wannan sura ƙafa 10 a kwanakin ƙarshe na watan Rajab, ka sha mamaki na abin al'ajabi na Allah cikin wannan sura da wannan sirri wajen jalabul zabun, jalabul habib da kuma jalabul arzak, sannan da biyan bukata akan wata bukata darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haduwa a wannan channel na mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai tarin albarka da daraja na wannan sura mai girma. Duk wanda ya rike wannan sura a cikin wayannan kwanaki na ƙarshe na wannan wata na Rajab, to zai ga ajaibu qudratullahi na wajen samun arziki, da yalwa zai cika gidan mutum. Sannan wannan fa'ida yana da sirri wajen jalabul zabun, ma'ana mutum ɗan kasuwa ne ko kuma harka ne na makaranta na almajiri ko kuma dai duk wani abin da ake buƙatar jama'a a wajen, to wannan sirri yana da tasiri akan jalabul zabun. Sannan bayan haka ga mace wanda ya zan sa abin ga mace dai mai neman Allah ya bata manemi cikin gaggawa kuma a samu a yi aure, to wannan sirri yana da tasiri akan shi ma jalbul habibi, ma'ana ko jalbul alqurtab. To wannan sirri ne na wannan sura, suratul qadr, wanda suratul qadr tana da asirarai daban-daban iri-iri na jalabi masu girma kuma masu ƙarfi, wanda a cikin sirrin suratul qadr akwai sirrin da in ka zauna ka ja wannan sura ƙafa 100, to kaman ka zauna ne ka yi sirrin ismullahil a'azam. Ka riƙe ƙafa 100 kaman ka zauna ne ka yi sirrin ismullahil a'azam, wanda sirri ne mai girma, wanda yake haɗu da asraru masu ƙarfi na wannan sura. To gaskiya ya san wannan sura ce mai matuƙar daraja da girma, wanda a cikinta akwai sirrin salamu, sannan akwai sirrin ya zan sa dai abin, wato dai wannan ba ƙaramin sirri ba ne, sirri ne mujarrabi. Ballantana mutum ya riƙe a waɗannan kwanaki awakiru ayyamin Rajab, ma'ana kwanaki na ƙarshen wannan wata na Rajab. Yana daga cikin sirri wanda yake son gidan shi ya waita da arziki ya rinka shigowa ta inda yake tunani da ta inda baya tunani, ya zama cikin yalwa a kullum, to ya riƙe wannan sirri da ƙaramin adadin shi, ya zama ya dawwama a kai. Gashi dai adadin ba shi da yawa, to amma fa tasirin shi yana da girma, wanda ya riƙe shi zai ba da bayani. Kuma yadda wannan sirri yake, bayan sallar asuba mutum bayan ya gama auradan shi zai yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati
da siga salati ibrahimiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Salati ibrahimiya, wannan salati kafa 10. wanda bai san salati ibrahimiya ba, wannan salati ita ce salati ibrahimiya kafa 10. to bayan mutum ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa 10, sai karanta suratul qadr, ma'ana inna anzalnahu bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hi hatta matla'il fajr. kafa 10 wannan sura kafa 10. sannan sai mutum ya cika da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam siga salati ibrahimiya kafa 10. to wannan sirri ne kan sirri. akwai sirrin da muke ta magana akai, duk addu'ar da aka mata salati a farko farkon kafin a yi addu'an a yi salatin annabi, bayan addu'ar a sake salatin annabi, to wannan addu'a tana da ƙarfi. Allah baya mai da salatin a yi addu'ar da aka mata salati farkonta da ƙarshe. don in kama annabi sallallahu alaihi wasallam salati, to salati karɓaɓɓiya ce, to Allah ba zai karɓi salatinka ba, ya mai doma da addu'anka. farkon sirrin wannan sirri kenan. yana da sirrin farkon salati da ƙarshen salati, sannan yana da sirrin salati. duk wanda ya rike salati ibrahimiya kafa 7 a kullum, to fa zai sha mamaki na sirrin wannan salati ibrahimiya. ka rike ta kafa 7, ko kuma a ce ballantana ka rike ta kafa 7 bayan duk sallah na farilla, to wannan tasirin wannan ya kai inda ya kai. to gaskiya duk wanda ya rike wannan sirri na salati ibrahimiya kafa 10 da suratul qadr, ma'ana inna anzalnahu kafa 10, salatin annabi kafa 10 bayan sallar asuba, to zai ga abun ban mamaki na samun yalwa, arziki ya shigo cikin gida. Allah zai yaye kunci alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. sannan kuma babban adadi ko kuma mahallin shahid namu a yau shine mutum ya riƙe wannan sirri a wannan kwanaki na ƙarshe na watan Rajab da babban adadi. wannan adadi ya shahara mujarrabin sirri akan samun arziki, ko kuma mace ne mai son Allah ya bata manemi wanda cikin gaggawa, wanda zai so ta tsakani da Allah, sannan har a samu a yi aure. to a riƙe wannan sirri, ko kuma mai son mutane a wajen kasuwancin shi, ko kuma mai son Allah ya azurta shi da arziki kuma ya kare shi da duk wani talauci. shi ma wannan bayan sallar asuba ake yi. bayan sallar asuba mutum zai karanta salati ibrahimiya kafa 100, salati ibrahimiya kafa 100. sannan bayan haka sai karanta suratul qadr kafa 360, inna anzalnahu fi lailatul qadr zuwa ƙarshe kafa 360. sannan mutum ya cike da salatu ibrahimiya bayan suratul qadr kafa 360, salatu ibrahimiya kafa 100. to wannan sirri ne mujarrabi, wanda duk wanda ya rike akan abin da muka zayyana muka yi bayani akai, to insha Allah za a samu fiye da yadda ake tunani alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. sannan kar a manta duk lokacin da aka yi wannan sirri akwai addu'a za mu sa a fuskan wannan, gashi na a fuskan bidiyo kuna gani. wannan addu'a sai mutum ya karanta kafa 1 ne, kafa 3, kafa 7, to insha Allah za a dace
za a yi mana addu'a ta alkhairi alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali tayyibin at-tahirin, wa salamu alaikum wa rahmatullah.